Naka sai naka Hausawa mu daina kyarar juna, mu ƙanƙame kishi san juna mu raya al'adarmu. Naka sai naka Hausawa mu daina kyarar juna, mu ƙanƙame kishi san juna mu raya al'adarmu. Naka sai naka Hausawa mu daina kyarar juna, mu ƙanƙame kishi san juna mu raya al'adar da sunan kaɗaitacce rayayye tabbataccen sarki. Allah gwanin rahama jin ƙai nake buɗe dukkan aiki, makagin halittu raba jinsin su kai ne gwanin mulki. Ka bambanta harshe al'adunmu ka tattare tsarki, yi riko da hannayenmu tsare gaba har da bayanmu. Rabu ƙara tsira da aminci a gurin masoyinka, Annabi Muhammad mafaka a sutura ga bayinka, da ka so ka yarda ka fifita shi cikin halittunka. Zuri'arsa har da sahabu da tabi'ai rabbana a saka a cikin salatin mun roƙe ka Allah ka sa har mu. Ran 26 ga watan Agusta ce tamu, aka ware ranar Hausa ta duniya don mutunta mu, don mu yi bikin baje kolin harshe raya al'adunmu. Duk shekara in ta zago dama a hannunmu, mu zamraya ranar Hausa da alƙalmar rubutunmu. Bana za mu ɗauki maƙala mai take kamar haka, da muka sa wa sunan Hausawa naka sai naka, ƙwarai babu shakka sai naka shi ke zama naka. Na waninka komin daɗinsa da ranar da zai barka, ko bai guji ba mu bugun ƙirji mu ce namu. Ƙwarai naka sai naka malam Bahaushe akwai taɗi, a cikin azanci ya taƙaice kalma gwanar faɗi. Idan an buƙatar haka ko na ce don rage kauɗi, daga baya in aka fashe baki ku ji tai gwanin daɗi. Fasaha zalaƙar harshe Hausa Allahu ya bamu. Mu ɗauna ka sai naka ta fuskar so da ƙaunar juna, tun asali Hausawa akan haka mun yi suna. Ƙwarai muna da kishi an san mu da taimakon juna, sifofin kamala da na kwarjini ga kula da amana. Tun babu addini an shaida hakan akwai gunmu, ɗabi'u da halayen malam Bahaushe abun koyi. Haka ne yasa duka sassan duniya shahara mun yi. Muna da tarbiyya da mutunta na gaba da mu sani an yi. Muna ji da sauraron su da tsawatarwa idan sun yi. Cikar duka Hausawan asali muna bin iyayenmu. Hausawa hakika kowa ya yi shaidar mu kan kunya, kuma muna da kara da halin kawaici gujewa ƙarya, tsayawa gaskiya ko mun wahala a ba'ajinmu mun sauya. A ko'ina Bahaushe sunansa malam ko haɗuwar hanya, shi ake naɗawa jagoranci tun ga kakanninmu. Mu kuma mu ɗauko naka sai naka mu sa a ma'auni, na dacen da yanzu mu yi duba da yanayin zamani. Musa idan basira da nutsuwa junanmu mu yi wa nuni, bayan ganin nauyinmu a kan sikelinmu mun samu rauni, kuma mu san abin yi domin mu yi farfaɗo darajarmu. Bahaushe da Allah ya yi maka sitira har ake ta kwatance, wasu har suke koyi da irin suturarka don su yi zarce, na yalwar tufafi dubu shigar mata maza a mutunce. Abin gwanin burgewa mu killace duk jiki a wadace, wannan fa duk na a cikin abin da yasa ake shakkar mu. Al'adun Bahaushe tun fil azal sak na addini ne, ko da aka kawo addinin an gan mu kan saiti ne, sai 'yan gyare-gyare da aka yi don mu daidaita kan layin ne.
amma babu shakka mu Hausawa masu tarbiyya ne, haka ne ya sa muka yo zarra ga duk harsunan danginmu. Ni da ke da wannan suturar ya zan aro ta waɗansu, da su kansu ɗin ma ta gaza a wajen rufe katararsu, bare ai batu na ado ba shakka ta wata ɗara tasu, domin na sani kullum na sako tawan tana burge su. Mu ɗauna ka sai naka ta fuskar nau'ikan suturar mu, me zan da al'adar wasu bayan tawa mai tsafta ce, ya zan siyo hajar wasu bayan tawa kyakkyawa ce, mai tarbiya na kashin me zan koya ga lalatacce, mai natsuwa nake banda abun koyi ga susutacce. Mu bar masu nasu mu kankama namu don tabbatar darajar mu. Hausawa mu zauna lafiya asiran mu kar da mu tona, mu zamto shi ƙofofin baraka don kar a gan mu a rana. Mu haɗa kawunan mu ta yadda magauta kada su karmu nufina, bahaushe ya zamsa shi na bahaushe ƙarfafar gwiwar juna. Mu ɗauna ka sai naka bunƙasa ɗaukakar harshen mu. Aliyu Usmanu kurin gafa ni ne nake waƙar al'usku ko kuce ɗan lami wanda ya saba ilmantar, faɗakar da ku nishaɗantar da ku a cikin sigar waƙa da harshen Hausa salon baka ko rubutacciyar, don isar da saƙonni ƙarfafar gwiwa ga junanmu. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.